Labarin yara guda biyu da suka haɗu da wani maciji mai abin mamaki. Waɗannan yara guda biyu dai akwai Tunga akwai Tiwa. Tiwa shine ƙaramin kuma baya jin magana, domin kullum sai maƙota sun kawo kashedi a gurin mahaifinsa. Mahaifin dai haka yake ta haƙuri yana ta ja masa kunne. Wata rana mahaifin nan ya ce zai shirya su tafi daji domin kiwon waɗannan shanun nasu, amma kada su bi wannan hanyar da yake jin labari akwai wani maciji mai ban al'ajabi a wannan daji. Yara suka amsa suka ce to baba. Bayan ya shirya su suka tafi daji kiwon shanu, suna ta tafiya suna ta kiwon shanunsu abinsu ba ruwansu, suna ta wasanninsu na yarinta a wannan daji. Tiwa da yake baya jin magana sai ya hango wata hanya ta miƙe ya ce wa Tunga mu bi wannan hanyar ko ma samu 'ya'yan itatuwa mu ci. Tunga ya ce da shi mahaifinmu fa ya mana kashedi, amma Tiwa da yake ya dage baya jin magana haka Tunga ya bi shi ba don yana so ba. Suka yi ta tafiya bayan 'yan awanni suna tafiya sai suka ji yanayin gurin ya canja, iska mai sanyi ta kaɗo nan take suka ga wani ƙaton maciji ya bayyana. Da fari sun ɗauka wannan macijin kamar kowane maciji ne, sai suka ga ya canja kala ya zama wani iri. Nan take suka tabbatar da cewa abin tsoro ko abin da suke tsoro ne ya faru. Maciji ya kalle su ya ce ku yara, zan ba ku wannan ruwa ku sha, amma duk wanda yake da zuciya mai kyau a cikinku zai samu arziki mai yawa, wanda ko ba shi da zuciya a cikinku zai canja wata halittar daban. Saboda haka Tiwa ya yi murna ya ce a zuciyarsa lallai yau ta samu, zan zama mai arzikin da zan more in shagale a cikin wannan duniya. Yayin da Tunga shi kuma ya ta jin tsoro kamar ba zai sha ba. Haka Tiwa da Tunga suka sha ruwan nan, aiko daga shan ruwansu Tiwa take saboda zuciyarsa ba ta da ke ya canja ya koma wani ƙatoton ɗan akuya a wannan daji. Haka Tunga ya jawo shi ya taho gida. Bayan ya zo gida ya kwashe labari kakaf ya gaya wa mahaifinsa abin da ya faru. Mahaifin da sauran mutane aka yi ta al'ajabi da 'yan koke-koke irin nasu na gargajiya. Bayan nan tun daga wannan lokaci Tunga dai ya fara tsintar arziki ta kowace hanya, duk inda ya sa gaba arziki yana ta bayyana, inda ya ci gaba da kula da wannan ƙani nasa a matsayin ɗan akuya a wannan gari. Ana nan dai har dai ya zama cikakken mai arziki. To babban darasi a nan shine ita zuciya mai kyau ita ce mahallin da arziki yake dawwama.